gaba da jagorantar yunkurin cimma yarjejeniya don wanzar da zaman lafiya a Gaza ba. Nan gaba a yau Juma'a ne dai Firaministan zai je Washington domin tattaunawa a fadar White House, inda shi ma shugaba Trump ya nuna fushinsa da kai harin. An gudanar da jana'izar waɗanda aka kashe jiya Alhamis, amma Hamas ta ce shugabanninta sun tsira. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Najeriya ta yanke wani babban kwamandan ƙungiyar nan ta Ansaru hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 15 bisa samunsa da laifin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasar. Mahmud Usman ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da su, ciki har da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Masu gabatar da ƙara sun ce ɓangaren Ansarin sun yi amfani da kuɗaɗen ne wajen siyan makaman da ake amfani da su wajen kai hare-hare da garkuwa da mutane. Ansaru, wadda ta ɓalle daga ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2012, tana da alaƙa da tashe-tashen hankula da dama da ake samu a Najeriya. Wani babban jami'in jin ƙai David Miliband ya yi gargaɗin cewa 2 daga cikin dukkan mutum 3 a Sudan na buƙatar agaji. Kusan shekaru 2 da rabi ana gwabza faɗa tsakanin dakarun RSF da rundunar sojin ƙasar, abin da ya haifar da rikicin jin ƙai mafi girma a duniya. Mr. Miliband, wanda ke jagorantar kwamitin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya ce sauran rikice-rikicen da ake fama da su a wasu wuraren sun mamaye ajandar duniya. Ya ce akwai fargabar cewa rikicin na ƙara daburcewa duba da yadda yake jan hankalin ɓangarori da dama, wani abu da ke nesanta yiwuwar cimma zaman lafiya nan kusa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an yanke wa tsohon shugaban Brazil mai tsatsauran ra'ayin riƙau Jair Bolsonaro ɗaurin shekara 27 a gidan kaso bayan da kotu ta same shi da laifin yunkurin juyin mulki bayan da ya faɗi zaɓe a shekarar da bayan da ya faɗi zaɓe zaben ƙasar da ya gabata. A lokacin da lamarin ya faru, magoya bayansa sun rika kai hari kan gine-ginen gwamnati suna lalata su. Ga Muhammad Anur Muhammad da ƙarin bayani. A takaicen takaitawa dai a iya cewa wannan hukunci na zaman gidan yari na shekara 27 akan tsohon shugaban mai shekara 70 tamkar ɗaurin rai da rai ne. To amma kila ya ɗaukaka ƙara ko kuma ya nemi a yi masa sassauci ya zama ɗaurin talala, ya zauna a gidansa maimakon gidan maza saboda shekarunsa da kuma rashin ƙoshin lafiya. Lauyoyinsa dai sun ce hukuncin ya wuce hankali. Hukuncin dai na nuni da irin girman laifukan da aka tuhume shi da su, aka kuma same shi da laifi, ciki har da yunkurin juyin mulki. Tuhumar ta hada da cewa ya kwana da sanin makarkashiyar neman kisan abokin hamayyarsa a zaben, yanzu kuma shugaban kasa Lula da Silva mai ra'ayin kawo sauyi. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a darasin mu na koyon editing a bangaren koyon editing da waya. A yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan da ya dace da abin da ya kira bita da kulli. Assalamu alaikum, hello guys, wannan shine part 7 na video editing series dinmu wanda muke kawo muku daga channel din nan ta AJ1 Media. A yau na zo muku da wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mutum ya sani ga wanda yake so ya zama video editor, professional video editor. Wannan abin zai taimaka ma, wato shine animations. Wannan abu na da matukan amfani ga videos ɗinku. Idan kana so ka yi animating text ɗinka za ka yi amfani da shi. Idan kana so ka yi animating pictures ɗinka za ka yi animating video ɗin ma gaba ɗaya. Ba wai wani ganganci ba ne kamar yadda jam'iyyar hamayya ta Labour ta yi zargi. Jam'iyyar ta APC dai tana mayar da martani ne ga Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne mun kawo muku ci gaba ne ga inda muka tsaya na editing. Wato muna amfani da Kind Master. Wannan shine bidiyon mu na biyu kenan. Insha Allah za mu shiga yanzu da ku mu nuna muku su sirrukan na cikin wannan application mai suna Kind Master. Amma kafin na dan uwa, taimaka ka danna subscribe. In ka danna, taimaka ka danna alamar sarara. Taimaka ka danna wannan bidiyo alamar like saboda ya dan ma kowa da kowa. Yi sharing da yan uwanka a dukkanin chatin naka. Kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon. Sukan da cewa abin da zai ci ne. Ga kuma abin da Honorable Umar Ibrahim Faruk, sakataren jam'iyyar na ƙasa, yake cewa muna nuna ma gwamnatin nan kan cewa yau wato mu shiga cikin abin ga nan gurin kamar yadda muka saba. Yanzu za mu shiga project din da muka fara da ku. Bayan nan guraren bara mu shiga cewa kudaden nan da suka shigo an toshe to yau wato
kamar da kuke gani ga nan mun shigo shi wannan inda muka